yi shi saboda biyayya da nake ga jam'iyya da kuma soyayyen da ke gare ni ga jam'iyyar. Honorable Garba Bullet Uba kowa ya san jajirtacce ne, mai hankuri ne, mai tausayi ne, mai riƙon amana ne. Dun shekara ya yi tenuwa kusan 2 na wannan kujerar ɗan majalisa, kuma an ga irin abin da ya yi, kuma an ga irin kuma ƙoƙarin da ya yi. Sai lokacin da ya sake dawowa ya gwagwarmaya da mai gidanmu Sununu, ya so aka kai ga primaries da menene, aka zo aka bashi hankuri, aka ce yayi hankuri kuma yayi hankuri ya jaye. Kaga hankurin nan ita ta haifar mai da wagga alheri, har ya kai ga wagga lokacin da Allah ya sa aka ba Sununu minista, shi kuma aka sake jam'iyya ta diba bisa ga adalci na jam'iyya da dubayya na jam'iyya ta ga irin hankurin da ya da irin wahalan da ya da irin gwagwarmayar da an kai da shi, still shi yasa ta tsaye da shi tsakanin wannan dan majalisa ne. To mu kuma akan haka kaga babu wani abu da zamu yi, tunda mun tabbatar da mai yi ne mutum ne mai kima ne mai hankuri, shi yasa muka rungume shi hannu bibbiyu, muka bi shi, muka ba da lokacinmu da zarafinmu da kuma duk abin da ya kamata contribution mu bayan mun bayar, kuma muna kyautata zaton ba zai bar mu haka ba, zai diba mu nan mu ba insha Allah. A takaice dai kana ganin ba za a watsa muku kasa da a wallahi mu haka muke fata Allah ya kai mu ga da jami'a din. Ai ina gaya maka an ce Alhamis mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. Tun daga yanzu tsare-tsaren da Honorable Garba Umar Uba ya dauko, mu gani gare ne diba da nake yi akwai alamun nasara da shi sosai, kuma akwai tsare-tsare masu kyawu sosai, akwai kuma alamun nasara ga tahiyar shi sosai, kuma zai yi abin da ba a taɓa tunanin ma zai yi ba, zai ba mara ɗakunya. To duk da wakasan su yan adawa suna ganin hanya kawai dai fati ne ta wannan, suna ganin kamar ba zai yi aikin nan ba. Aiki kan ai kaman yayi ya gama ne, aiki kaman yayi ya gama. Ban so in faɗi wata magana nan ba, amma bari in faɗi ta. Yanzu haka yau ko wata guda bai karkara cika cip da zama kujerar dan majalisa ba, akwai ayyuka da ya fara basuwa da yawa cikin gari wanda yake zuwa aje ayi tun yanzu. Ina kyautata zaton har yanzu bai samu wani albashi nashi na wannan constituency dan majalisa, na wannan kujerar nashi ta dan majalisa ba, amma still akwai aikace akwai masallatayya da ya gyara, akwai wurare da ya gyara, akwai ni kaina akwai yanzu wuri 1 zuwa 4 da ya ce min in tai in diba abinda duk ya kamata a yi musu tun yanzu. Lallai ni ma dai kada a ce wai na muku kalbi ko kuma na take sai ban manta akwai yoron jira da ne da wani kawai yake ce musu ya diba wani masallaci, ya ga masallacin sai a hankali babu jin da sauransu, yake cewa insha Allah da ya cimma nasara za a yi wannan. Lalle tun satin can ba ko sati biyu na ga an kai musu wannan. Ba maganar sati ba, ana cimma zaɓe ranar Asabar, ranar Lahadi, ranar Attanin aka fara biya musu bukatocinsu. Ni na gaya maka wanga ranar Attanin aka fara biya musu bukatocinsu. To wanga wurin da nake ce maka bari ma in fasa gaba ɗaya in faɗi. Akwai yaran yabo da suka kawo korafin cewa suna da matsalar ruwa, ya zaka ce a tai musu bohol wurin nan. Yanzu haka. Akwai wani kohon gida da su Alhaji Mu'azu mai kwai kusa da gidan su Kabo, su ma sun kawo korafin suna da matsalar ruwa, ya ce a tai musu bohol wurin. Wannan ci gaba ne ko ba ci gaba ba? Akwai wasu mayanka mahauta inda yake suna da matsalar bohol ɗinsu, ko da shi tana samun matsala, sannan suna da matsalar wurin yankansu inda jini ke, hanyar da jini ke bi da inda ruwa ke bi yana toshewa, yana lalacewa sakamakon lalacewa da wurin, ya ce a tai a diba a gyara musu. Na 3 kenan. Na 4 akwai wani masallacin idi, akwai wata bohol nan da Magwaro yi tun lokacin Magwaro, tankinta ya lalace, ko an ja ruwa an sa yana zubewa, ya mutu. Sil ɗan majalisa ya ce in tai adiba a gani duk abin da ya kamata a yi musu don a tabbatar da bohol ɗin nan ta ci gaba da aiki saboda al'umma a yi musu. Ci gaba ne ko ba ci gaba ba? To ina tabbatar maka wanga so man taɓe ne. Ba ko ɗan kaɗan ba. Wanga so man taɓe ne. To yanzu a takaice mun ji dalilan ka ne sa yau da kuma ga ya mu har abubuwan da
ya abin to zo wace fata kake buri fatan da yake bular fata alheri ne da kuma Allah ya taya shi riko, Allah shi kare shi, Allah shi tsare shi duk wani kurakurai da miyagun kaddarori da za su same shi a cikin wannan kujerar Allah shi kawo mai da shi, duk wani alheri da zai biyo shi da zai same shi a cikin wannan kujerar Allah ya tabbatar mai da shi. Ni fatan da nake ba hoye yanzu gaba ne shirye-shiryen 2027 muke yi. A mu ga mun riga mun gama da ita insha Allah. Magana 2027 muke yi. To yanzu da yake tun da duniya na kallo da saurare, ba mamaki ba da shi ma sakon ya isa zuwa da shi. To wani da sako kake bayarwa zuwa da shi tunda ka san naka ne kuma da kai aka yi wannan gwagwarmaya, to wani irin sako kake bayarwa zuwa shi mai girma? To sakon da nake bayarwa zuwa ga mai girma Honorable Garba Umar Uba, yadda ka fara wanga aiki na alheri to ka daure, komin runtsi komin wuya, abinda ka san kana iyawa ka yi kokari ka yi shi. Duk abinda ka san baka iya kakka yi ma mutane alƙawari za ka yi ka kasa yi, ko yaya ne in ka ce za ka yi abu ka yi iya kokarin ka yi shi. Kuma yadda ka fara wanga aiki na alheri ina mai baka shawara ka riƙe ka kama, kuma Allah ya taimake ka, Allah ya kama ma, Allah ya taya ka riko. Kama mu ji na gaba ga wani yake cewa wani maganganun da ka yi ni ma shaida ne domin ko ɗazu ya ƙara tuna maka ka tabbatar ka ji an yi aikace-aikacen. To, ina ga wanga yana cikin masu abin nan. Sai na biyu yake cewa maganar mahauta mayankani da shaida kuma bakina da nashi ce a ji a muna wannan aikin kuma insha Allah aiki za a yi shi. To kaga alhamdulillah, kaga tun ma kamin mu ba wurin da muke yi, kaga in ƙarya ne kaga ana iya gane ƙarya ne, in kuma gaskiya ne ga al'umma nan sun fara nuna suna jaddadar da abinda muke waɗi da maganar da honorable yayi maganar gaskiya ne. Kuma ina mai tabbatar muku cewa in Allah ya yarda cikin satin gaba za a shiga duk wurin da ya ce a ta yi za mu taimaki su mu kare. Wato abin cikin lokaci babu ba wani sanya ba tare da ɓata lokaci ba, babu sanya. Duk abubuwan da ya kamata a gyara na wannan mayankan na ba da odar su a kawo su na wannan hand pump ɗin. Tanki ma shi ma na ba da odar shi a kawo, da yake yanzu an wuce yayin maganar tanki na ƙarfe. Wannan na roba na ƙarfe yana rusting yana lalacewa. Yanzu wannan na roba za mu samo musu 4,000 liters ko 5,000 liters mu aza musu ga wannan daidai da dai yanda tawon nasu zai iya ɗauka, wanda za su yi amfani da shi ya wadatar da unguwar gabaki daya insha Allah. To yanzu da ƙarshe, yanzu tun wani ta yin nan ta kai tun 2015 kenan kashe ko? Zuwa yanzu ka san dole duk abin da mutum yake dole a samu ƙalubale kuma a samu sauri. To wani ƙalubale ne wanda ka taɓa fuskanta a harkar siyasa wanda ba ka zama da shi? Ƙalubale kamar a ce ga wani abu nan wanda ya ɓata maka rayuwa, wata rana inda an taɓa maka wani bari ko wani abu, wani ƙalubale ne wanda ka fuskanta, wata barazana. To, ana shiga ɗauka wajen haka ne. Abu dai na farko da ya fara ɓata min rai da na daɗe ina tunawa da shi, duk da yake ne mun kai ga nasara ga wannan abin. Ana gab da a yi zaɓe. Ana randaren da za a yi zaɓe aka ɗage zaɓe ne ko aka ƙara sati 4 kamin a yi zaɓe na 2015 ɗin nan. To satin nan na farko na karye ga ƙaho, wanda yake abin nan ya ci min ruwa tuwo a ƙwarya ne, ya ɓata min rai, ya rage mini wani ƙarhi na wasu abubuwa da na so in yi lokacin nan sosai. Amma duk da haka ban wasa ba, duk ina gaya maka ina gida kwance, 'yan banga da 'yan iska za su zo su sare runwa su ƙone runwanmu a wace kowa a ƙare mun ce a je a kashe wuta, a zo a shi kuɗi a sake zuwa a so zana da icce da meye a zo a sake buga wutar ruwa. Kuma kana son kwance zaune? Ina kwance zaune. To a wani ana ce wani abu ke kawo wani abu. To shi kariyan ta wajen gwamnati siyasa ne ba kawai wajen hanyar neman abinci? Wannan kariyar gaskiya wurin kwallo ne na kare. Ni dan kwallo ne, na je wurin motsa jiki ne. Shi ma kaga ado abu ne. Da yake duk da competition in ma dai duk
a kan lokacin harkar siyasa ne muke competition ɗin. To kuma kaga dai nan ne Allah ya sa cikin hilin ƙwallon na kari. Kawai Allah zaka shigo wajen campaign ne. To Allah competition din shi ma ai wannan nau'i na campaign. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma ina gaya maka ban mantawa da lokacin nan. Amma duk da haka ina gaya ma ranar zaɓe wallahi da ni an kai zaɓe. Da kariyan ga ƙawahu haka na